To amma kuma ai kun san dai damusa ita ba ta jin magana ku. Wa dama. Ka je daji in ka shiga ka gamu da damusa ka ce mata zau. Ai shi kaɗai ne mai gida duk wurin nan. Damusa ya shi kaɗai magana shi kaɗai take ji ne. Amma ba ku ji gurnani ba. Kai jin su. An wannan mun saba jin shi. Ka shiga dajin ma. To la bari in je. Muna jiran ka hito. Ga Allah. Kai na da dole. No. Ina zuwa ina kai mata. To abinci. To yanzu yunwa take ji mai gida mu kai ka ba ta. Yanzu aka kai mata abinci ba. Yanzu aka kai mata. Yanzu nan ba a ci ma da yawo. Yanzu ma da yawo mata kai mata abinci. Na Ya ko ta biyo ni gurnani nake ji. Kamar. No.